yanzu kai nan daga ganin ka ma jijibe ka dan bura uba baka riga ka ci abinci ya ishe ka ba, amma har kana da mind din tunanin ma akwai wacce kake so ka ci. Dan bura uba, buranka ya fara tashi yaushe aka yi maka kaciya? Ƙananin yara. To ni magani na ma bana saida ma under age. Kun ji ko? Magani na bana saida ma under age. Idan ka kira ni na ji muryanka na yaro ne ko kuma muke chat na observing you kai yaro karami ne, immediately zan yi blocking ɗinka. Immediately. Gashi nan mutane 1820 1825 gashi nan number da ne blocking a business line a WhatsApp ɗina. Ai ni tun da naga Buhari ya gagara jara Najeriya na san da cewa musulmi bai isa ya jara Najeriya ba. Yau ga mu nan mu musulmai ne muna ta cewa sai Goodluck sai Goodluck. Mun ɗauki democracy kaman addini, muslim ticket. Ita democracy din musulunci ne? Yau ku duba yadda talakan Najeriya yake shan wahala. Mun gani da idon mu ai. Taliya kwara ɗaya ka siyar da rayuwar kanka. Da yake malam ya hau kan mumbari ya ce a zaɓewa ne muslim ticket. Ita democracy din musulunci ne? Faɗin Allah ne ko faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne? Ka duba yau shinkafa kwano a Najeriya naira 3000, magi kwara ɗaya naira 20. Wanda da shi da kyar ma yake samu ya ce sha balle rayuwar yanzu. ‘Ya'ya an cire su daga makaranta yanzu da school fees za a yi fama ko kuma da abinci. Wanda yake dokan salari yanzu salarinsa bai isa ya masa komai ba. Haba mana jama'a. Sai ku ce bamu da shugabanni, mun miyar da kanmu mu mahaukata ba mu san komai ba. A haka kuma mu muka raina kanmu mun zo cikin social media sai wane muna zagin juna. Wallahi mun zama ba mu san me muke ba Allah yan uwa. Allah subhanahu wataala ya kama na sauki. Kana son kwartanci. Irin ku ne ba ku iya yin komai ba, amma sai bakin tsiya. Ana shiga ɗaki sai dai a dinga